Nigeria iya talatin da bakwai take da shi gaci nan lukman ya dauko da daya ta 18 ana tattalda zai balara ga wanda ya ci jiya ya ci shakaran jiya yau ma ya ci tuwa sakon ya kara cin Cote d'Ivoire a filin wasa na Alassane Ouattara dake birnin Abidjan mai daukar magoya baya 60 mozin yau ake yi shahararren da kwallon bayan da ya buga bugun penalty biyu ya ci yau ya kara ta uku ya daga hannunsa ya ce ni din ne ba jagoran wasan Najeriya a filin Alassane Ouattara dake dokawa a yanzu kuma ni na ci kwallon ni na ci su jiya yau ma ban manta ba na kara musu kawai ku sai da kyau wallahi kama ba zai ba kai jayi amma da kwallon gaba ka gani yanzu ma an kara dokota da hada ta 18 kwallon to shi kira kwallon haraka kwallon haraka a mintuna na nawa ne minti 63 ya barke kesin nan dai kesin ya barke kwallon wannan kwallo DJ Drogba yana ta yi ya ma rasa me zai yi saboda murna wannan wasa ana da ci daya da ne kenan 1-1 hajin kare kasi zuwan dan wasan Barcelona ya farke kwallo da ya kunya ciwo Najeriya Muslim wato tun da aka dawo hujjarin lokaci Cote d'Ivoire ta tsa wato tawagar Super Eagle gaba kenan sai ta ga ta rama kwallon nan inda a ƙarshe dai bayan wato tarzoman da ta kaiwa wato ita tawagar Super Eagle yanzu minti 63 Frankesi ya yi nasarar farke kwallon da ka kamar yadda tawagar Super Eagle ta ci kwallon farko Sora Geles gashi na yanzu dai wajen gira da ta kuma yaro kwallo a zare kwallo a zare kwallo a zare kwallo a zare an gara wa Najeriya kwallo a zare dan wasa hala na kungiyar British Redmond shine ya ci Najeriya Najeriya al'amura sun dabalbale mata to magoya bayan Najeriya sun daba kai shi kuma kaga yana ta cewa magoya bayan su ku daga murya ku yi yiwu mu ne da nasara mu ne muka kara kwallo a wannan filin wasa na Alassane Ouattara ka gani yadda magoya bayan Cote d'Ivoire suka yi tsoro tsoro da ido wani kamar idansa zai fado saboda murna da ihu wasalamu kitabihi laqad kawas kai wannan wata irin addu'a nake yi ni ma ban san wace iri bace ta tabbata kasar Cote d'Ivoire ta doke Najeriya a wasan karshe da aka doka a filin wasa na Alassane Ouattara shugaban kasar Cote d'Ivoire da kansa da shi da matarsa sun zo kallon wannan wasa Najeriya ta kara fitowa wasan karshe a tarihi ba tare da ta yi nasara ba ga yan wasan Najeriya Calvin yana kuka wiwiwi yayin da yan wasan Cote d'Ivoire suke murna ku duba ku ga yadda Alassane Ouattara wanda aka sa a filin nan sunansa shi da matarsa suke ta zalle suna murna sun yi zalle sun gara zalle sun yi tumami gashi nan suna ta murna a gaban magabatansu ta tabbata Najeriya duk da ta yi bara na farko ta bare Kamaru ta yi bara na biyu ta bare Angola ta yi bara na uku ta bare Afirka ta kudu ta zo wasan karshe bata iya bare albasar ta ga farin da ke cikin albasar ba ta tabbata Najeriya za ta tattara inata ta yi gida Najeriya ba tare da kofin cin nahiyar Afirka ba Musin kafin mai sallama a madadin abokin aiki Musin Umar Ciroma da sauran wayanda suka tallafa wannan Hausa commentary din ya zo muku wanda shine karan farko a tarihi aka yi wannan commentary na Hausa a babban birnin tarayya Abuja a karan farko kenan inda za a iya cewa Media Trust Limited godiya ta musamman a gare ta dama ita ce jagaba a harkar yada labarai a Najeriya mamallakiyar Daily Trust jarida mamallakiyar Trust TV kuma mamallakiyar Trust Radio godiya ta musamman
ga jagororinmu wayanda suka yi ruwa suka yi makarniya na ganin cewa mun kawo muku wannan wato Hausa commentary din nan na kwallon kafa na cin nayar a na cin kofin nayar Africa godiya ta musamman a madadin ku masu sauraro ga Muhammad Kabir Muhammad jagora shugaba na kafatanin daukacin ma'aikatan Trust Radio sai kuma wato jagora Malam Nazir Mikail babban editor yanar gizo da kafafen sadarwa da na sada zumunta na zamani na Media Trust Limited gabaki daya a madadin su a madadin kowa da kowa Abdulhadi Abubakar Sheka sunana nake cewa sai mun kasance da ku a wata gasa da zamu kawo muku yadda za take kasancewa bisalam sai wani jikon